Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu sauraro barkanmu da sake saduwa. Sunana Umar Muhammad, barkanku da zuwa Tech Hausa TV. To yau za mu kalla waɗansu lambobin sirri ne a wayan Android wanda na ce muku ya kamata duk wani mai amfani da wayan Android ya san su, ba don komai ba saboda a cikin waɗannan lambobin akwai wani namba da idan ka latsa shi bom zai iya tashi. To wasa nake yi. To amma kuma akwai nambobi masu matukar muhimmanci ciki har da wanda idan ka danna shi zai baka specification na wayanka da duk wani ƙarin bayani da ya kamata a ce tuntuni ka riga ka sani game da wayanka, kamar su RAM, karfin batir, memory kan waya da dai sauransu. Haka kuma akwai wani namban da idan ka dalin nashi zai reset maka wayanka ne, mai da shi sabo kamar sabo da ka saya. Ba wai ina nufin sabo a wajen shi ba, a'a a cikin shi. Misali kila ka shiga wani wuri ne cikin gagaranka sai wayan ta je ta makale, ko kuma kamar irin su magnification gesture yadda idan kai tapping so uku a wayanka wayan zai zoom in, to kuma baka sanya za ka iya fita a cikin shi ba, wanda dama kusa yana accessibility setting ne. To kana iya zuwa ka resetting, ka hard resetting wayanka, ko kuma resetting din zance ba hard resetting ba. Resetting shine wanda zai shikenan, ba yi karin bayani ba, ku biyo ni cikin bidiyon zan muku bayani gaba daya. Kuma idan ba ku subscribing channel din ba sai ku subscribing, yin hakan zai sa duk lokacin da na yi sabon bidiyo zan sanar da ku. To cikin lambobin da muka yi magana a kansu na sirri, na farko da za mu gani shine wanda ake duba information na waya da abubuwa kamar applications da suka fi cin caji da dai sauransu. To namban dai ba wani namba ba ne face *#4636# *#*. Bari mu gwada shi sai mu gani. To kun ga idan muka shigo ga abubuwan da ya bamu suna testing kenan, kana iya zuwa wifi information, zaka ga information da ya danganci da wifi ka. Idan ka kunna wifi to kun ga ya sa enable anan, haka kuma idan ka kashe zai ce maka disable. An fahimta ko? Sannan kana iya dawowa nan baya phone information, wanda shine gagara badau, zaka samu abubuwa game da wayanka. Kun ga wannan email number nan, IMEI number, sannan kuma haka ga wannan me yake da suna phone number, wani IMSI number, ga network kuma MTN Nigeria, ko ba haka ba? Da fatan kuna fahimta. Duk wani information da ya danganci wayanku za ku iya duba shi a nan wurin. Ga information suna da yawa gaskiya in aka yi ƙasa. To ga kuma usage statistic, wanda yana daga cikin abin da ya ja min hankali kuma yana da matuƙar muhimmanci gaya sosai. Idan ka shigo shine zai maka bayani akan applications na wayanka, yaushe ka shiga ƙarshe, sannan kuma shiganka minti nawa ka yi a ciki ko kuma awa nawa ka yi a ciki. Da fatan mai sauraro yana fahimta. To kun ga ciki akwai Quran, na shige shi ƙarshe ƙarfe 3:24 yau na safiya kenan, yanzu kuma muna ƙarfe 4 a sama. To kuma shiga ni da na yi awa 4:28. Wani lokaci ko ka shiga kayan amfani da application, idan ka minimize zai rika kirga timing a matsayin kana nan a cikin shi. Ga su MX player na yi awa 3 a ranar May 16. Haka kuma phone master, ga sunan dai kowane application da time da na yi a ciki. To da fatan mai sauraro yana fahimta. To code na biyu kuma da muke so mu gani shine wanda ake amfani da shi a resetting waya ya zama kamar sabo ta cikin shi kenan. Kuma wannan ba wannan ba ne face #*7780*#*. An fahimta ko? Amma bara mu danna shi ba, kuma muna ba ku shawaran kar ku danna sai idan bukata ya tashi. Sai kuma na gaba da zamu magana kai shine lambar da idan ka danna zai hard resetting wayanka, ya share komai da komai kuma ya maida wayan kamar sabo. Wannan kuma namba shi ma na ba ku shawara kada ku danna shi, kun ji ko? Sai lokacin da bukata ya tashi. Namban kuwa shine *2767*3855#. To anan zamu dakata masu sauraro.
mun gode. Idan akwai wani abu da kuke tunani ko kuke bukata sai ku mana comment. Sai wani lokaci in ba ku subscribe ba ku subscribe, nan Allah ku rika sharing videos namu ma abokan ku.